Sele, na yarinyar nan da nake gaya ma. Nan babe din taka. Gaskiya na yadda da san da take mun saboda tana kulawa da ni sosai. Na rantsi da Allah. Na ga ka mato a kai yarinyar nan. Kalli watan da ta turo min fa na sallah. Kai, luba. In ba a san kai za a turo ma da irin wannan hoton. Ai kyau sosai. Kana mugun kaunata sosai wallahi. Gaskiya dai. Ina zuwa barin da amsa wai na. Okay, normal. Yauwa. Kina ji na? Yanzu gayan nan da kike faɗa min yana tura miki kuɗin nan? Ina tare da shi a joint da muka saba haɗuwa. Yanzu yake nuna min ma hoton ki. Oke shi kenan sai kin karo su kina zuwa sai ki taɓa ni. Bari in koma kar ya zargin wani abu. Ya hakuri fa na barka kana zo ne. Sorry da Allah. Awal karka da mu. Wallahi wani friend ɗina ne ya kira ni. Okay. Kai, bari in je in dawo. Kaji? Normal. Amma yana ga jikinka gaba ɗaya la'asar me faru? Karka damu je ka da akwai ba damu. Normal ne ko? Ba kuma. Okay. Ina mutumin naka? Ana can dan wahala wai son ke yi. A wani nuna mu take ina son yarinyar nan kaza. Idan na irin biya gajoji irin wannan gani kin gane. Yawa. Dinar, sai liya wanda za ku aikata min. Kara. Ba za na canza hali ba, ba za na daina yabo ba, ba za na bar magiya ba.